girma shugaban kasa Muhammadu Buhari Tinubu fa sai suka zama daya. rara an ce kuna faɗa da Naziru sarkin waka. Kawai mu an san muke so mu jirga bakinka. Wani abu da lata ne. Saboda muna so ne mu san gaskiyar magana. Wannan magana da ake faɗa ina jin rumors don Ka ce rumors ne. To idan na fahimce ka ba faɗa kuke yi ba kenan? magana ana faɗa wallahi babu. To amma an ce ka zagi mutane sun kai 20 a waƙan da ka yi ma Tinubu last. Ba wanda na zaga. Ba wanda ka zaga? Ba babu. Kowa maganin da yake yi kenan wai ka yi zagin. Ke giya siyasa, ai siyasa ce. Ai siyasa ce. Ba wanda na zaga. Yanzu a tarihin siyasanka wa ka fi so? Cikin siyasa shugaban kasa mai daraja mai imani. Wa kenan? Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Tinubu fa A